ku danna subscribe sannan kula tsakarin sanarwa domin samun shirye-shiryen mu daga zaran mun dora sannan ka danna like a wannan video kuma kai sharing ga ɗan uwanka domin su amfana assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh ɗan uwa barkanku da sake saduwa da mu a wannan shafi namu fasati a kamar da wannan shafi namu ya kasance shafi ne a arewacin Najeriya wanda yake kawo muku video da suka shafi bayanan wayoyi da Hausa so mun gode da irin gudunmuwan da kuke ba mu so insha Allah a wannan video namu ne za muku bayani akan iPhone 12 mini a kamar da muka yi bayani a video mu na ba za mu bayani akan iPhone 12 mini so wannan video insha Allah da izin Allah za muku bayani akan iPhone 12 mini so wannan waya dai ba tare da na tsawwala ba ta fito ne daga babban kamfanin kera wayoyi wato kamfanin iPhone kamfanin iPhone shine kamfanin Apple so wannan babban kamfani ne gaskiya da yake kero muku wayoyi gaskiya masu kyau so wannan waya an kera ta ne a October 13, 2020 ga watan 2020 so gaskiya wannan wayan a shekara na 2020 tana ɗaya daga cikin manya-manyan wayoyi da suka fito a duniya ma baki ɗaya so wannan waya idan muka zo bangaren screen size wato fadin fuskanta ya kai 5.4 inches wato fadin fuskanta ya kai inci 5.4 so kun ga wannan gaskiya zai baka dama idan za ka yi amfani da wayan zai zama na ba za ka ga ta ma karama a hannunka ba ko ka ce ta yi wani fadi fadi ne sun yi shi ne dan dadai so yanda idan za ka yi amfani da shi baka da wani matsala gaskiya idan muka zo wannan wayan tana da camera guda uku a bayanta wanda karfinsu ya kai 12 megapixel wato megapixel megapixel kuma shine muka ce karfin camera so karfinta ya kai 12 megapixel kaga wannan zai baka dama idan zaka dauki hoto zai da mana baka da damuwa da yanzu kun ga gaskiya yankan wayoyin da suke fitowa ne yanzu har sun fi camera ma karfin camera nasu da ake musu har ya fi karfin na camera kuma ana sa musu wasu features wato wasu tsarika masu kyau suke zuwa da shi sannan wannan wayan tana da selfie camera kuma shine kamaran gaba so wannan wayan tana da selfie camera wanda shi ma karfin sa ya kai 12 megapixel wato megapixel 12 shi ma ba laifi ya zo muku da wasu tsare-tsare da wasu abubuwa idan ka tashi daukan hoto irin su wasu dai abubuwa da aka sai beauty su portrait ba tare da ba sai tsawon ba sai na ci gaba da bayani ba kun san me nake nufi sun zo da abubuwa ne wanda ba za su misaltu ba gaskiya ba laifi sai wannan wayan tana ta zo muku da charger kuma muka zo bangaren charger wannan wayan ita ma tana amfani da wireless charger idan muka ce wireless charger ba tare da na ci gaba da surutu ko bayani ba wireless charger dai kamar da muka yi bayani shi shine charger da ake amfani da shi ba tare da an yi connecting din USB ba wato USB ba tare da an yi connecting din USB ba wannan wayan ta zo muku da wani abu a bayanta wanda ake cewa wireless mice kuma kamar da muka yi bayani a ba wani abu ne a bayan wayan wanda yake bada dama a wayan idan aka jona charger aka dora a kai sai ya bada charge so wannan wayan aka zo bangaren security wato tsaro a bangaren security ta zo muku da Face ID muka ce Face ID shine tsaron fuska shine wanda zaka saita fuskanka idan ka saita in ka tashi sai ka nuna mata fuskan sai ta cire ma to gaskiya ta zo da Face ID ba laifi wajen Face ID muka zo bangaren RAM wannan wayan ta zo muku da 4GB RAM kuma ba laifi a manyan wayoyin da muke ji da su ne yanzu ma wanda muke amfani da su a gida na Android gaskiya yawancin su manyan su ma su ne masu 4GB RAM kenan shi gig din shine gigabyte to muka zo bangaren memory su wayan kamfanin iPhone kamar yadda muka yi bayani a bidiyon mu na ba suna zuwa da storage option muka ce storage option shine za ta zo muku da memory daban-daban wanda sai ka zaba kuma ita wannan wayan ba a sa mata memory so ta zo da storage option a storage option akwai 64GB akwai 128GB akwai 512GB so daga nan ya tsaya gigabyte ɗinta kaga duk wanda ka zaba zaka samu daman ka aje abubuwan da kake so akai so gaskiya ba laifi muka zo bangaren battery wannan wayan ita ma battery ta karfin sa ya kai 2227 mAh battery wato wannan wayan karfin battery ta ya kai 2227 kamar da kuke ga sai ku ce ai wannan wayan gaskiya ba ta da battery
karfin batirin 2000 su ba haka bane su kamfani iPhone ba wani magana ko kaga an sama karamin batir ko nuwaye gaskiya su dake ba saro na a background kuma sanan batirin su gaskiya ba normal batir bane irin na soron wanda muke amfani da su su wannan wanda zata baka dama ka gudanar da amfanin ka ba tare da wani ka samu wasu matsaloli sosai sai muka zo kalo wannan wanda ita ma akwai Sierra Blue akwai Red akwai Black akwai sauran kalolin irin su Golden irin su Silver so duk dai akwai dukkanin da wanda ya burge mutum sai zaba muka zo bangaren network wannan wayan tana da network 5G 5G da kuma LTE so 5G dai shine babban network din da yanzu muke ji da shi gaskiya sai LTE shi ma network ne wanda yake da karfi gaskiya ba laifi sai version muka ce version kuma shine nau'in waya wannan wayan ta zo muku da iOS 14 tana under iOS 14 iPhone 12 series gaba ɗayan su suna under iOS 14 so nau'in waya kenan suna under iOS 14 version kenan so muka zo bangaren refresh rate muka ce refresh rate kuma shine saurin waya wannan wayan tana da 60 hertz refresh rate kamar na sauran 60 hertz refresh rate zai baka dama ka gudanar da ayyukan ka ba tare da irin wayan tana shake ma ko kace application yana cijewa ko ka buɗe application yana jiwa babu wannan a irin wayannan wayoyin gaskiya ba laifi wajen refresh zai baka dama kai aikin ka ba tare da yana shake ma ko wayannan cijewa sai abu na karshe shine zamu ce Siri Siri dai gaskiya muna ta bayanin Siri Siri wani zai ce ni Siri na an dage mana mene Siri Siri dai mun ce shine voice assistant kuma gaskiya Siri yana daya daga cikin abin da ya dauka kawai kamfanin iPhone saboda Siri wani abu ne wanda yanzu kamar wayar Android za a ce ma Google search ko Google speech wanda in ka danne shi zaka yi magana a wayar sai ta shiga ma in ka shiga kenan yake sata so shi wannan Siri ya wuce da mutum yake ta domin Siri zaka iya kamar in kai magana da waya zaka shiga ma duk inda kake so in video ne zaka ta kamo ma zaka ce ke Siri in ta da video zaka fadi sunan video zaka kawo ma babu abin da sosai wayar kamfanin iPhone ba laifi gaskiya sai abu na karshe wanda na san shi kuke jira ku ci shine kudin wannan wayar so kudin wannan wayar ya kai $419 wato kudin ta a dala ya kai dala 419 so kamar da kuke ga a kudin Nigeria kuma kai 175 so kamar da kuke ga za ku ce 175 ya yawa gaskiya lokacin da wannan wayar ta fito za ta iya kaiwa 300 kuma ko 400 so amma da ke kun ga yanzu akwai wayanda suka fito iPhone 13 ta fito yanzu ma kuma ana so a ciro iPhone 14 so shine suna rage kudaden gaskiya so idan wannan bidiyon ya burge ka ka danna mana like sannan ka danna subscribe da mun samu shirye mu daga tsaran mu dora kai shi yaron ga yan uwanka kuma domin su amfana insha Allah a bidiyon gaba wannan shafi namu zai kawo muku bidiyo a game da wayoyin da muke amfani da su gaba daya kama daga kamfanin iPhone Samsung, Infinix, Tecno, Huawei da ma sauran wayoyin insha Allah za mu kawo muku kuma ba wannan shafi ya tsaya daga nan bane zai wannan shafi zai rinka kawo muku bidiyoyi a game da technology ma wasu abubuwa da suke fitowa ma na technology wanda mu yanzu sai ku ga a nan Nigeria musamman arewacin Nigeria abu na technology zai zo amma sai ya wuce ma mu kaga zai zo mana ba so gaskiya wannan shafi zai taimaka wajen kawo na bar ku a cikin wannan bidiyo insha Allah a bidiyon mu na gaba za mu ku bayani akan iPhone 11 series